yawa an ji kwanta ba kina dago kuma da kai zaki kalle ki kalle take yin ai sai final tukunan ta amince shi ki kwanciya ina zaki kwanta gaba take dauke sound action haucin nan ta ta sosai Isa ba muke ci ba irin ke da dir wallahi da dir ai ya gama wallahi alfarman annabi ke ma ya faru ne kawai ina ga a cikin wannan ba bintu ba bintu ko me yasa na mijin Mansur ina ka Mansur haba bintu ki duba dai duk irin zama da muke da Mansur a cikin gidan nan duk wani abin da nake mishi ba na burge shi a shi bintu wai kishiya ya kai abin zai mun me na tare masa a cikin gidan nan in ban da rainin hankali ita fa zuciya tana son mai kyautata mata sannan tana kin mai munana mata wallahi bintu ba zan taɓa fahimta ki haka ba wallahi ba zan fahimce ki ba kawai ki min inda zan gane don girman manzon Allah kina ji ita yanzu shi yanzu ɗa namiji idan kina kyautata mishi shi ne zai so ki duk san da yake miki idan ba ki kyautata mishi wallahi ba zai so ki ni ba ban ga laifin ma dan zai ƙara miki kishiya ba dan zai aure ni a ciki Bintu kishiyar ne ba ki ga me a ciki ba Bintu dan Allah dan Annabi dan Muhammadu Rasulullahi Bintu in kina so ki gama da iyayenki lafiya dan Allah ki daina zuwa inda nake ki damuwar ki nayi nawa ba dole ya za a yi duk kawa ta kirki inda kawa arziki ce aka gaya mata maganar kishiya dole hankalinta ya tashi dole ta ma kawar ta jaja wallahi ba shi a kauna na faɗa Allah dukkan mace ta ba da shawara me ya kamata ta ce duk munin mace inda za ta ringa kyautata namiji to namiji zai so ta mijinta haka dukkanta idan za ta ringa munana mijinta to mijinta zai ƙi ta ta sa dama shi ke bambance wa halin ku kashe mu ke za ka tura a abin nan ba a naka za ka sa ko a ko ka sa na stand by sound speed sound speed yes action wai yanzu ya same ni wai ni zai ma kishiya sun surutu raina hankali ya ma raina min hankali ba raina hankali ba ne ita fa zuciya tana son mai kyautata mata sannan tana kin mai munana mata Bintu ba fahimce ki don Allah ki min inda zan fahimce ki don Allah duk kyan mace duk arzikinta idan ba ta kyautata wa mijinta duk san da yake mata wallahi sai ya ji ya gaji sai ya ji baya ƙaunarta kuma duk muninta idan tana kyautata ni wallahi sai ya ji ya fi sata ni ban ga laifin shi ba dan zai ƙara aure wallahi dan Allah dan annabi dan ya Rasulullahi Bintu ki damuwar ki na yinawa
kar ki sake shiga damuwa ta dan manzon Allah. Duk ƙawa ta arziki dai ka ce za a maka kishiya. Ko yaya ne sai ta ji zafi a ranta. Amma da yake ba Allah a ranki. Yanzu dan na ga zaki shiga halaka, na janyo ki kan hanyar gaskiya shine zaki faɗi haka? Ni ba zan so daga kin halaka ba. Dan manzon Allah ki kyale ni, dan ya Rasulullahi ki kyale ni. Allah ya baki hakuri. Cut. Next scene. Bintu, dan Allah dan Annabi Bintu, ki tuba fa. Ki tuba me na Mansur a rayuwata. Me na masa? Ni Mansur dan rainin hankali zai kalle ni. Ya ce min wai kishiya. Kishiya ni zai ma kishiya. Wallahi har na taso a gidanmu. Ban taba ganin kishiya a gidanmu ba. Sakina, ba rainin hankali ba ne. Kuma zuciya tana son mai kyautata mata. Kuma tana kin mai munana mata. Ya haƙuri. Bintu ki min inda zan gane. Wallahi Allah ban fahimci me kike faɗa ba. Na rantse ki min kawai inda zan gane. Na manta wannan. Ita mace. Ka kama tuni. Dumuninta. Hey, action. Ita fa mace. Duk rashin son da ɗa namiji yake mata. Idan tana kyautata mata. Tana kyautata mishi wallahi tallahi daga ƙarshe sai ya so ta. Idan ku tana musguna mishi dole ya ta. Ba sai ku. Tun yaushe nake ce miki ki mishi biyayya. Ki mishi biyayya. Ni fa ban ga laifin shi baran ya ƙara aure. Gaskiya ce dole faɗa miki. Naji. Dan Allah naji. Dan Allah Bintu in kina ma iyayenki. Dan darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam dan Allah dan Annabi ki daina zuwa inda nake dan Allah dan wallahi na gano ke ba masoyi ta bace ba kya kaunata wallahi duk kawar da take kauna kawar ba za ta ga mata batun kishiya ta faɗa haka ba kishiya ba Bintu kishiya aba Bintu aba na nuna miki hanyar gaskiya sai ki ce ba na kaunar ki ya haƙuri. Zo da zuri kawai daga wannan ji wannan shi. Ibrahim da kuma da zuri. Ya tura. All artists. Wallahi Bintu. Bintu? Mijinki ne ya siya miki ko? Shi ne ya siya min mana. Sarki, ka ga mazan da suke kaunan matansu dan Allah. Ka ga masu yi akan matansu dan Allah. Wallahi Bintu ko zan mutu na mijin ba zai siya min wannan. Ki aka san sirrin abu.